Beat Alice Production. Sarƙaƙiya ya bin al'ajabi, ni lamarin so yana rikitar da ni. Gashi a fili tamkar badili, dan an kira shi makahon da bai gani. An yi mai lakabi ganin ajali, ruwan zuma wasu sun ce magani. Gashi tsuntsu kowa ya sani, amma zuciya ke aje sansani. So mataki ne da ke hawa, shige tafi da dukkanin zamani. In ya daga ka cikin saka zangoni, in ya je ka fada razani. So shi ne alƙiblar dan adam mai bayyana a birnin zuciya. Bai da kama sosai dai yanayi, soyinsa ya zarce na hawainiya. Wanda ya fada so bai gajiya da hidima ko kuma ɗawainiya. Mutum da aljan da ba har zuwa duka tsiran nan mai wata jijiya. Guda ciki baya iya rayuwa, sai kaga so yayi masa bibiya. Abin kamar dai kaya na ji an ce su shine garkuwar dan adam. Rayuwa ta har zuwa mutuwa bai rabo da su ko nan da can. Ya bi jini har hanta, numfashin babu so bai fita ko dan kadan. Da hankali ko hauka kun ga so bai fita jiki har abadan.